Assalamu alaikum. Wa alaikum salam ta'ala barakatuh. Dala zan iya sanin sunan malamin? Sunana Abdulmumin Salih. Masha Allah, Malam Abdulmumin Salih. Dala wata ya tambaya ce zan ma a cikin sunayen mata da muke da su. Dala muna so ka gaya mana guda uku kacal wanda sunansu bai fara da harafin A ba. To, gida ka zo da babban aiki. Idan ka ci ba kana da gagarumar kyauta ba. To, Zizi. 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 Zulai. Zulai. Saura ɗaya. Saura ɗaya. Bari mu gani. Kokarta ne. To, ina gani za ka lashe wannan gasa. To yaya dai koko dai kana yawan gasar ta wuce kake nan? Ok. Me kallo dai yana kallon ka. Me kallo suna kallon ka suna sauraron ka. Inti ai ba suna bane. Suna muke so normal. Kaga ka kawo guda biyu. Ka ce akwai zizu ko? Zizi. Zulai. Akwai zuzi akwai kuma zulai. Yanzu guda ɗaya kawai ta rage maka ci wannan kyau. To mai kallo gare ka mai kallo. Zulaifa. Zulaifa. Kai Zulaifa ai ni ba taɓa jin irin wannan sunan ba. Anya wannan sunan ba mu karɓe shi ba. Ko ka kasa ne? Wannan ya nauyi mai gida. Wannan ya kasa.